mutane da dama. Ko Ali Nuhu an san ni ma. Ni ce Masura na bi bayan ka ni ma yadda sai Ali Nuhu Maryam iyana babban gari na ka ne Lallai muna bayan Ali Nuhu. babban gari na shi ne. Ni Adam Usha Danja ne mai gidana. Lallai ni ko Ahmad Ali ne mai gidana. Ko bar tsagewa mun faɗa komo na Danja yan uwa ne na juna. Ni halin jinsi ba a kushe wani na. Ni ko murtin Ali Nuhu ne. Ko bar tsagewa mun faɗa Nura Imama Ali ne jarumina. Mun faɗa muku yau mun faɗa muku babban gari na mai. Ko bar Kin fi mu hankali nan kin fi mu kuɗi. Mu da barbashi rashin mutunci ba ma tuna gaba ba ma tuna baya. To za ku kawo mutum ɗaya tak wanda aka ce na zaɓa ka. Ubalan Ali Nuhu na gaishe ka sarki. Na faɗa musu ni baballe zancen ki ai haka ne. Ali dadi na bu bayan ka sarki. Ni lawala Ahmad na ce musu zancen ki haka ne. Abbas Sadiq mai gaskiya Danja ne malamina. Shafa na ce muku sarki Ali Nuhu.